بسم الله الرحمن الرحيم. من غير الله سبحانه وتعالى كونش مسلم شيء صار منا يلزام ركنونا هدورمو أشكي وقت النوم كان كينا إيدي أكوي سلو لي بير وقت نسكي هذا مسلمي أشكي مسلا شيء يا أنغواني كو يا سو كوكين أنغوا إذا أنتوا أكوي ما هذا ta sallah biyar da waɗannan da suke iya wannan dan guri za su haɗu duk lokaci a cikin yini su yi sallah a cikin sa wannan wata haduwa ce ƴar karama wacce za ta ƙara nuna dinkewar su da haɗin kansu sannan sai a sati ai wata haduwa da tafi wannan girma ita ce haduwar juma'a ita kuma ana so yanzan adadin da yake juma'a yafi yawa akan adadin da yake za ake halartar abinan da sallolin abinan salloli biyar ake yi a yini saboda dukkan wani masallacin salloli biyar ran juma'a sai a rufe shi sai a je a hadu a babban masallaci inda kowa da kowa zai hallara taron ku ya ƙara yawa ku ƙara hadin kanku ya ƙara tabbata to sai kuma sallar idi ita kuma ana son dukkan su kuma masallatan juma'a a rufe su a je musalla shi abin yafi karfin ma a yi shi a cikin masallaci sai aka ce a fita musalla a je can filin idi can bayan gari a samu babban fili inda zai ci al'umma mai yawa sai ai sallar anan saboda ana son a samu dandazo wanda kuma yafi na juma'a wanda ita ce hikima ta shar'anta waɗannan salloli a cikin waɗannan lokuta wancan a kullun sau biyar wannan a sau ɗaya a sati wannan kuma a shekara ayi na Ramadan kuma a zo ayi na Al-Adha to yanzu mun kula cewa abin yana neman ya lalace wannan sunnar muna neman mu rushe ta da kanmu kuma ba ma ga wanda ba su san sunnar ba a waɗanda suke cewa ai sunnar su suke kokarin su rushe ta yana ana so a maida sallar yadda aka maida sallar juma'a take noma ta kamar khamsu salawat ko ina mu yi masallacin juma'a ko ina mu yi masallacin daga nan da can sai ga masallacin juma'a nawa wanda da muna haduwa a guri guda ko ba kadan yi mana ba an yarda a sake buɗe masallaci idan ya zanto gurin da ake sallar yayi kadan ba yadda za a faɗa shi to babu laifi a sake buɗe wani ko gurin da ake babu ma masallacin wannan babu laifi indai har akwai ci kowanne ya kamata a ƙara budawa wannan musulunci ya yarda da wannan amma haka kawai dan masallaci kot da bai wuce khamsu salawat din ma haka ake yin shi a daddafe sai ka ji kawai rana tsaka an maida shi juma'a an maida shi juma'a ba wai dan kowa inda ake sallar juma'a bane ba wai kuma da an rasa gurin sallar bane kaga anan an kashe ruhin juma'ar yadda ake santa ta zama wani taro da ya fi salloli biyar yanzu ana neman a ya galgalata to a 'yan shekarun nan shi ma idin so ake kuma ya koma kamar sallar juma'ar duk masallatai mun buɗe sallar idi duk masallaci mun buɗe sallar idi wanda kuma wannan sunnar ce muke wa karantsi sunna annabi sallallahu alaihi wasallam a sallar idi shine a musalla yake bai taɓa yin sallar idi a cikin masallaci ba akwai wani hadisi mai rauni guda ɗaya shi ma mai rauni ne raunin ma sosai ya ce an yi ruwan sama annabi ya shiga masallaci a yi sallar idi to kaga ko ya tabbata shi wani uzuri ne ya sa aka yi ballantana shi kansa mai rauni ne raunin ma ba kaɗan ba amma duk hadisan da suka zo na sallar annabi sallallahu alaihi wasallam sallar idi yana fita musalla ne hadisin abu sa'id al-khudri yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ranar adha ranar sallah babbar sallah da karamar sallah yana fita musalla haka nan hadisin abdullahi ibn umar haka nan hadisin abdullahi ibn abbas hadisai da yawa wanda duk sun zo suna bayyana sallar annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya taba sabawa akan wannan a musalla suke yin sa ba a masallaci ba wannan sunnar mu da muke da'awar sunna mu ya kamata mu kowa raya ta amma kuma mu ka fi kowa kashe ta yanzu masallatan mu na sunna su suka fi kowa kashe wannan sunnar kuma ni na rasa dalili da zai sa a yi hakan ba an rasa gurin da ake sallar idin ba ne akwai su suna nan amma wannan shekara sai ka ji wanda ya ce shi ma zai yi idi wannan shekara shi ma sai ce zai yi idi sai ka ga nan idi ka tsallaka idi ka koma tsallake gaba idi babu shakka wannan ba daidai muke yi ba ba daidai muke yi ba kuma idan da daurin gindin wasu malami suke to suna yi sunnar annabi karantsi ina tsoron akwai wani abu na san zuciya na hawa kowane limamin juma'a ya ce shi sai ya zama kuma limamin idi me safi haka ce tunda yana sallar juma'a to
to da yadda za a yi sai shi ma juma'an nan ya zama ya mai da ita ta koma idi ina aka ce ai haka saboda ba mu da wani hadin kai ba mu da wani shugabanci da zai ce ai ko ka ai sai dai kawai ka ji labari kawai ana yi ko kaga a Facebook yara suna yada masallaci kaza za su yi idi masallaci kaza za su yi idi ai su wane ma sun yi ai su wane ma sun yi dan me ba za mu yi ba dan wane ya saba wa sunna sai ka saba mata kai ya kamata kai tsaye akan cewa sai an raye sunna Sheikh Nasiruddin Al-Albani Allah ya ji kansa da rahama har littafi akan wannan salatul eidain fil musalla hiya sunna risala ce yayi ta sama da shekara 40 yana kokarin nuna wa ƴan uwa cewa arka haduwa ana sallar idi a musalla masallacin makka shi kadai ne akai takaddama akan sa masallacin makka shi an san cewa ana yin sallar idi a cikin masallacin makka dalilan da malamai suke fada irin su imamu shafi'i da wasu suka ce shi ana yin sallar a ciki saboda garin makka babu sahara babu filaye duk duwatsu ne babu inda za a fita dole sai a masallacin wannan shine uzurin da su imamu shafi'i suke bayarwa amma mu yanzu mun kashe wannan sunnar karfi da yaji musamman a yan shekarun nan da kuma wannan COVID-19 ta zo wancan karan aka ce ai a masallacin idi shikenan wani shikenan ba abai ma zama dole ba sai da ya bude saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah kuma malamai su ji tsoron Allah kuma musulmi ya sani cewa sallar da zai je ya ci a musalla tafi cika tafi sunna akan wacce zai ci a cikin masallaci inda ta idi ce ba a ce sallar sa bata yi ba za mu ce sallar sa bata yi ba sallar sa ta yi amma ya sani cewa wanda ya fita filin idi shi ya je sallar idi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta da sahabbansa haka wannan shine tsari amma kullu shekara sai an yi fafutuka a wajen juma'a mun kasa tsaida abin sai kaga dan masallaci sai ga shikenan an yi kungiya an ce sai an maida shi na juma'a wannan ba gata muke wa kanmu ba ya galgala kanmu muke kuma sannan muna yi wa sunnar karan tsaye hikimar da aka sanya a cikin wannan ibada muna lalatata mun ma lalatata ka zo sallar idi amma baka ji wani bambanci da kana sallar juma'a da kake da sati ba yara ma da kake yawo da kake daukowa ka zo da su sai su ji wani babbarakwai mu sai muka ji kamar ba idi ba saboda ya zo ya saba zuwa juma'a kuma bai ga wani canji ba saboda haka mu tsaya akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kokarin karantar da wasu ma in mun ga sun karkace amma ba ya zanto mu muka fi karkace mu wannan sunnar ba اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين